ka idan har baka da biredi. Ba kifi idan ba ruwa kogi zance na hikima ne, bayin shayi idan ba biredi zancen walla an gama ne. Kai mai shayi ka dakata ga wata shawara ka an kare ne, kar ka sake biredin ka ya kare kwallar ka falta shayi, za ka yi kwantai kwarai na shayi. La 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 la. To me shayi a yanzu sauki ya zo aikin daga biredi, ga dike mai rabon biredi ga tafi ka zo ka ban biredi. Biredin naka na da dadi baka ɗauko banzan biredi, a can na hango masu shayi suna gaddafu ban biredi. Gaddafu ka ba mu biredi ba ma san miyo asara, mi asara. Wayo wayo abang biredi, wayo abang biredi, wayo Allah abang biredi, wayo abang biredi, wayo gaddafi abang biredi, abang biredi, abang biredi, abang biredi. Wayo abang biredi, wayo abang biredi, wayo abang biredi, wayo Allah abang biredi, wayo abang biredi, wayo gaddafi abang biredi.